Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a yau a wani sabon bidiyo mai suna mikiya, a sabon fassara da kamfanin Sultan. A wannan fim na mikiya na da kyau sosai, ga shi dai mun kawo muku shi sama yau ne bidiyo zai yi muku dan gajeren bayani yadda za a yi kowa ya fahimta. Kuna gani ma bidiyon ya tsawo kusan minti 10 ko in ce minti 8, saɓanin da muna saka minti 3 da kawo a India. A yau gashi dai fim din yayi kyau. So idan dai kana so ka wannan bidiyon idan dai kana so ka wannan fim din mai suna mikiya, to ka tsaya ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. A wannan fim din gaskiya ni kan kaina ma bai zo min da sauki ba, magana gaskiya. Shi yasa fim din na saka mai dan dogon lokaci, ma'ana minti 8. Na saka mai makullan sirri guda 8 ne, duk bayan minti guda zan saka makullan sirri. To ka tsaya ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin kallon wannan fim din. Wannan fim ne yana da kyau ga wanda ba su kalle shi ba, amma ga wanda sun saka kuɗi sun kalle shi, sun saka kuɗi an turo musu shi, so sun san wannan fim din yana da kyau sosai. So saboda haka ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ɗaukar makullin sirri, domin kallon wannan fim din mai suna mikiya. So mun gode yan uwa, Ramadan Karim. Yawa duk da aka bar na yi muku ƙarin bayani. Gashi na makullan sirrin kuna gani, na saka makulli sai na saka lamba. Wannan lambobin da kuke gani su ne makullan sirrin. Duk bayan minti 1 za ga lamba tare da makulli. Idan lamba 9 ko lamba 6 ka gani, to ka ɗauki wannan lambobin su ne. Lamba guda 8 ne. Ka tsaya ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Idan ma baka son sound din sai ka cire volume din, kawai ka tsaya ka wannan bidiyon, ma'ana ka ɗauki makullan sirrin. Wannan fim ɗin mikiya gaskiya fim ɗin yana da kyau, kusan in ce tun da ma wannan sabon shekara ta fito, kai algeta ba su fassara wani fim mai ba algeta ba, sorry, Sultan ba su fassara wani fim mai suna wani fim wanda ya yi kyau ya zarce mikiya ba gaskiya. Fim ɗin yana da kyau sosai. So saboda haka ga wanda ba su kalla ba, irin ga wanda ba su san ta yadda ake ba, ana shiga gurbi kaza, so su ya kamata su kalla wannan bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Yawa, so saboda haka ku tsaya kawai, bidiyon bai wuce minti 8 ba. Tunda na buɗe wannan tasha ban taɓa saka bidiyon da ya zarce minti 3 zuwa minti 4 ba, amma wannan fim ɗin ne ya sa kasancewa ku duba ga duk inda idan kai sacin ba irin da bane. Da duk wani fim da ya fito bayan kwana 1 kwana 2 ana kawo muku shi, amma yanzu mutanen ganin babu wata riba, ba wata riba ake samu ba, mutanen da sun ja baya. Kukan kun sani, kuma ga duk wanda suke bibiya irin tashoshi wanda suke kawo Indiyawa sama, wanda suke saka makullan sirri, za ku gani duk mutanen sun bar kawowa. So ni ma dai har yanzu ban ce muku na taɓa samun wani abu shishi ba da sunan wai ina saka fim a YouTube ana biya na. Kawai ina kawo shi ne saboda ina kawo shi. Saboda haka ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Sannan ni ma ina neman alfarma ga duk wanda ya kalli wannan bidiyon, da Allah ya yi like, ya yi share, ya yi like, ya yi comment. Idan kuma kamar yana da wani group ne, ya yi kokari ya tura shi. So saboda haka ina godiya yan uwa, Ramadan Karim. So daga nan zan tsaya daga magana, zan saka muku wani saboda ina mamajina ne, wato ina mamajina ne, ba so na saka fim din ba, amma ganin akwai wani bidiyo na saka mutane sun ce suna son mikiya. Kai fim din nan da wuya ya zo wallahi. So saboda gashi dan na kawo shi. Yanzu zan tsaya daga mana, zan saka muku wani bita haka, sai ku tsaya kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe domin kallon wannan fim. Na gode yan uwa da bibiya ta da kuke yi a wannan shafi na mai suna Zallar India House TV. Mun gode yan uwa, a sha ruwa lafiya.